Mai Shadda ya kai kayan lefen aurensa zuwa gidan su Jaruma Hassana. Daga ƙarshe dai fitaccen furodusa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda ya haɗa zugar kayan lefe na gani na faɗa tare da miƙawa zuwa gidansa amaryarsa Jaruma Hassana Muhammad a wani ɓangare na raya ɗaya daga cikin al'adun aure a ƙasar Hausa. Habu Mai Shaddan dai wanda aka ci kasuwar labarin aurensa da wasu daga cikin jaruman Kannywood a 'yan kwanakin nan a ƙarƙashin wani raɗe-raɗen da aka gina wa hukunci ta la'akari da abin da ido ya gani ba tare da tabbacin jin furucin baki ba. A yanzu dai duka zahiri ta kori baɗinin da aka tasirantar wa yaƙini tun da farko, domin Abubakar Mai Shaddan wanda aka yi ta yamma ɗin zai auri Aisha Tsamiya, daga baya kuma aka ce a'a Aisha Humaira yayi wani abun bajinta ne wanda ba kasafai a cikin abokan birminsa a da masana'antar Kannywood din aka ga sun yi makamancinsa ba, a inda ya haɗa wa amaryarsa Hassana ɗin kimanin akwati 13 da alakoran 5 a matsayin kayan lefen aurensu wanda za a ɗaura a ranar 13 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2022. Domin 'yan fim da dama ne suka yi ta sake wallafa hotunan akwati 17 da ke makare da kayan lefen Mai Shaddan a shafukansa na yanar gizo. Suna taya Hassanar murnar goshin da ta yi, in na rabauta da samun irin wannan kayayyakin kece raini a tsakanin sa'anni. Kuma duk da kalubale da tattakar da wasu ke ta yi na irin uban kuɗin da aka kashe a kayan laifin tamkar sayan matar za a yi, kan hakan Ango Mai Shadda ya wallafa hoto da bidiyon kayan lefen shi ma tare da bayyana dalilinsa na haɗa irin wannan uban kaya har akwati 17 ɗin da ya zama wasu abun magana, yana mai cewa ni ɗan 13 ne, lefe na ma 13 ne da gyaran 4, wayata 13 ce, ranar aure na 13 ne insha Allah. Addu'ar ku na da matukar muhimmanci masoya. To sai mu ce Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya sanya alheri tare da kawo kazantar ɗaki amma ba ta rashin shara ba. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi, masoyan mu, magoya bayan mu a duk inda suke a fadin duniya, musamman waɗanda suke bibiyar mu ta Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk sauran wasu kafafun sada zumunta. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimaki addinin musulunci, Allah ubangiji ya bamu nasara a dukkanin abubuwan da muka saka gaba. Dangane da maganar aure da ake ta yadawa cewar a Facebook na an tutura mini da kuma WhatsApp dina da an tutura mun kan maganar zamu aure ni da Aisha Aliyu Tsamiya, ba gaskiya bane. Aisha Aliyu Tsamiya wanda za ta aura daban, kuma in Allah yadda ina jin yau ne ko gobe za a daura auren. Na farko kenan, kawai dai wanda za ta aura sunan mu ɗaya da shi, sunan shi Abubakar, sunan na Abubakar, amma an ko duba invitation da daura auren za ku ga Abubakar, ni sunana Abubakar Bashir Mai Shadda, shi kuma sunan sa aka ba. Na farko kenan. Sai kuma magana ta biyu akan maganar Aisha Humaira, ita ma babu maganar aure tsakanina da ita gaskiya, saboda talla ne muka yi na Shehu Dan Kwarai. A tallan kuma an buƙaci na fito a matsayin ango, ita ta fito a matsayin amarya. To hotunan da muka fara saki irin dai mu dan ja tunanin mutane su ne suka haifar da wannan abu. So gaskiya babu maganar aure tsakanina da ita, saboda mutane suna ta mun waya, wasu ma cikin abokan sana'ata na masana'antar mu suna kira na, da mun Shadda Aisha Humaira zaka aura, ba mu sani ba. To gaskiya wannan abun ba haka bane ba. Abin da yasa tun ajiye ban fito na ƙaryata wannan abun ba, saboda muna so tallan ya dan ja ra'ayin mutane ne, ya zama da cewa mun dan yi wannan, kuma duk duniya ana yin wannan. Ba ni kadai ne mutumin farko da ya fara yin wannan abu a Kano ba, akwai jarumai da gani da yawa yanayin irin talla da muke yi, za ku ga an yi pre-wedding picture da waye, to kuma daga baya sai abin ya zo ya zama ana ta yada propaganda cewa mutum aure zai. Gaskiya babu wannan maganar zan aure Aisha Aliyu Tsamiya babu ita, maganar zan aure Aisha Humaira babu ita. Insha Allah biki na nan tafe, kuma in Allah da zan sanar da masoya ranar daurin aure na da komai da komai. Na gode, Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ubangiji ya biya dukkanin mu bukatun mu na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba kuma Allah ubangiji ya musanya mana su. Na gode, naku a koda yaushe Abubakar Bashir Mai Shadda. Na gode.